Madubin Afirka. Madubin Afirka. Masu kallon mu barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To kamar kowane mako, yau ma gashi dai mun ƙara dawowa da bakon namu wato Abba daga Zamfara ko kuma in ce Malam Musa Usman. An dai fi saninka da Abba. Sosai. To masu kallon mu ga ku ga Abba wanda a yau za mu ci gaba da shirin. Abba a makon da ya gabata ko kuma in ce kaɗan fara yi wa masu kallon mu sallama. To assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da dawowa, insha Allahu za mu ci gaba kamar inda muka tsaya a makon mu na baya. To shikenan, to Abba a makon da ya gabata mun tsaya a maganar yanayin abinci. Me ya ci gaba da faruwa, yaya yanayin abincin yake? To yanayin abinci dai na wurin nan gaskiya abinci ne wanda kawai dai mutum yana ci ne kasancewa Allah ka shayarwa shi yasa kake rayu. Kawai saboda gaskiya in za a ce min wai zan rayu cikin irin wannan condition in ci wannan abincin. Na'am. Ko in ce in ma dai rayu wannan condition saboda abincin ma ba za ka ce abinci bane kake ci saboda wani abun kawai muna ci ne mu dai mun ga ana ci. Wallahi kawai muna dai ci mun ga ana ci amma ba mu san wai shin abinci ne ko ba abinci bane. A haka kuma za a iya zuwa lokacin da babu ma abincin dan abun da aka dai yi main wanda an ka san wanga shi abincin gari ne na dawa. Za a je a ɗauki dawa wa shi mai gidan nasu akwai wanda specifically shi aiki ne kawai wannan kawo abinci ne. Kawai shi dawa yake kawo. Kawo abinci da kuma ruwa. Shi aikin shi permanently. To shi zai je ya ɗauko dawa daga can store ɗinsu inda take ya kai ta wurin niƙa. In ya kai wurin niƙa an niƙe kuma zai ɗauko ya kawo mana to ita mata za su dinga ɗiba su matan da aka kamo mu tare kenan. Wa'anda muka samu wurin. To su za su dinga ɗiba suna yin tuwo. Za a yi tuwo ne babu miya. Kawai za a tuƙa dawan ba sai an tankaɗe ba komi a sayan da an ka kawo shiru haka za a yi ɗiba a tuƙa a yi tuwo a kawo mana mu ci. To akwai time to time ma da dawan garin zai ƙare. Shi kuma bai je ya ɗauko dawan ko kuma sometimes ma zai je ɗaukowa a ce mai ta ƙare can dawan ta ƙare. So haka za mu dawo wata ran mu yi kwana 1, 2, 3 wani lokaci ma har kusan sati babu abinci wurin. Sai dai ya zama na wata ran kawai haka za mu zauna dai tun daga safe har dare. Ba a ci wallahi babu komi kawai sai dai mu kwana haka mu tashi haka. To ruwa fa? Ruwa ma in yana ebo ruwa. So in an ebo za a ebo duka dai jarka 3 yaka zuwa da su. Wannan abu ga 50 liter din nan. Zai je da shi ya ebo in ya ebo guda nasu dan 2 namu. Guda a sha guda a yi abinci. To za a iya iba a sha din wani lokaci ma to za a dai zuba mana dai kawai mu sha amma ba za a baka wai a ci da yanzu ga hayya ba zai ishe ka ba sai dai kawai za a ba mu wani lokaci a baka ya ishe ka wani lokaci kuma ba zai ishe ka ba. To wani lokaci an ba mu za ka dan iya zubawa ga gora ko shi in ba su gani ba. Sai ka ajiye in kes haka nan gaba ka dan ji kisa sai ka sha. Haka muka sai suna dan bari a dan zuba. A'a ba bari suka yi ba. Mu dai muka zuba ba tare da sun sani ba. Ba tare da sun sani ba. Muka zuba haka. To shine sai kuma in mutum na son ya zagaya hakan ga yanayin zaman wurin. So in wannan kamar yadda ne bayani ba za a ba da lokaci ga lokacin fita za a yi ta 6 na safi ko 7, 8 haka a raka mu zagaya mu dawo da marice kuma around 6 shi ma na marice ko 7 kamin dai duhu yayi za a fidda mu je mutum ya yi tsari ko a yi abin da za a yi a dawo. To daga wannan lokacin ba mai sake hita maza dai ba mai sake hita. In ka ji wani abu sai dai ka sanar in wani ya tausaya maka sai ya raka ka sai ka je ka yi amma bancin wannan babu wanda zai iya hita da kayi wani movement ko wani motsin da ba a yadda da shi ba zaka ji halbi ne. Za su yi wallahi kawai zaka ji halbi. Su ba sa duka amma. Su ba su bugu mu masu tsaron mu. Ba su bugu mu sai wani abu ya faru. Maybe wani ya yi niyyar tserewa ko kuma dai wani abu dai wanda ba su yadda da shi ba. To shine za su buge ka amma dai ni tun da an ka kai ni wannan wurin ni ko zagina ba wanda ya taɓa yi. Ba su taɓa yi min komi ba sai wannan ranar na wannan bidiyon da an kai. Shi ma haka sun ka zo an ka sa
to abin da ya sama sun kai wannan dukan saboda su manyan da sun ka zo waɗanda suka waya da gidanmu sun zo ranar suna azumi to sun ce su tun da suna azumi ba za su buge mu ba a cikin azumi ka kai azumi a wurin su ne na gaba ɗaya can ne azumi gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe can ne azumi har bayan sallah ma to ko da sun ka zo ranar suna azumi sai sun ka ce ba za su duke ni ba sai dai su sa su wayannan yaran nasu su duke ni tun da su ba su azumi to shine sun ka sa amma bancin wannan dai gaskiya zaman wurin dai throughout su ba su bugun mu ko kuma me sai kuma ranar da wasu suka tsere waɗannan mata da sun ka tsere guda biyu to shine ranar sun ka zo an ka tabi neman wayancan sun ka ce mana sun kashe su sai sun ka duke su matan da nan saura sun ka buge su sun ka ba su kashi sosai gaskiya ranar sun musu bugu sosai to bayan wannan kuma sai an ka hiddo su ma maza yan garin su ma an ka buge su da kuma sauran sabbin mazan da an ka kawo lokacin su ma an ka buge su mu ɗaya ba buga ba daga ni sai Gaddafi sai wannan dan manumfashi ni kana ta maganar Gaddafi ni wane ne Gaddafin nan ne shi Gaddafi shine ɗayan namijin da aka kama mu tare ko da an ka kama mu biyan ne an ka kama mu a motan ni namiji Gaddafi ma namiji sai su uku mata da Maryam da Yasmin da ita waccan bahillata guda Fatima sunanta to shine shi wannan Gaddafi da kinka ji yana ta cewa Gaddafi to kusan mu bayan zuwa mu can tunda tare an ka kai mu sai ya zama kamar irin muna kusa haka kuma garin mu guda so shi yasa duk tare wa mu ta zama kusan mun ka zama kusan muna kusa sosai kuma duk abin da za a yi muna tare aka yi mana saboda duk wahalar da ni ya shata duk ko bugun da an kamin da bidiyon da an kamin da komi shi ma an mai kawai dai shi na shi dai bai yi exposing haka nan ba shi yasa amma duk abin da an ka yi mishi wallahi an yi mini kuma ni ma duk wanda an ga yi min an mishi saboda idan mutum guda ka dilin da mu in an ka zo za a yi waya da gidanmu za a yi da gidansu in an ka zo yi da gidansu za a yi da gidanmu kusan haka muka tafi tare da su Maryam su ma saboda duk mutum guda shi yayi kamar in ce kamar shi a komanda mutum guda wanda ka waya da mu duk shine lokacin da aka kamo mu so haka nan suka in an kamo mutane za su zo su rarraba wayoyinsu a ba kowa amma dai kamar yadda kinka tambaye bayanin zaman wurin to yana jin wanga dai shine dai takaitaccen bayan duk da akwai kuma sauran abubuwa kamar bayanin waccan kiya da ni miki wannan abu da kika gani banda tsutsotsi da su sauro da su sauran mene waɗannan kusan ina iya cewa masu sauki ne amma dai ita wannan gaskiya abin ta yahi komi matsala a bayan fage ka dan bani labarin wata mata mai yara tabbas akwai wata mata bayan muna wurin an kama mota ina jin kamar mun yi sati 2 ne zuwa 3 haka mun dan fara saba da wani an ka kamo su tana wani ƙauye garaji ne ji suna cewa duk da ban san ƙauyen ba garajin Jidda ne ji suna cewa haka an ka kawo matan nan ko da an kawo ta tana tare da dan yaro karami haka ya dai iya magana yana ta irin yana dan da wayo shi sai kuma yar karamar yarinya ɗayarta ita wannan jaririya ce tana mashan nono to haka an ka kawo matan nan ko da an kawo ta to ga da mun ka ji suna communicating da an ka kamo ta akwai number waya saboda ita bata da bakin sai da yan kauye suke so ina jin akwai number waya ne da an ka bata wadda in an zo nan wurin ita za a kira ban ma san ya dai an ka samu number waya ba kawai dai da karshen ya da ni fahimci abun dai ita akwai number waya ga hannunta wadda ita za a kira a samu waɗanda za su zo su ba da kuɗin fansarta to sai abun ya kasance cikin su ina jin barayin cikin su ne wani ya taimake ta ya samu mata wannan number to da an ka da number take hannunta sai ita da an ka tambaye ta ina number sai ta boye ba ta san inda number take ba to kuma su sun san cewa shi wannan ya kawo number sai abun ya dan zama kaman rudani haka an rasa ina number to sai da an ka dan yi tarnaki haka sai ta hiddo number last an ka ci ga number sai an ka ansa number sai an ka kira an ka zo an ka yi negotiating da mutanen gidansu ana ta yi to ita sai ta gwada cewa za ta tsere saboda yar kauye ce za ta gudu ta san hanyar wuraren har tana ma ce ma wasu matan cikinsu su zo su tsere tare sai su sun ka gaya ma cikin matan da suke nan sai sun ka gaya ma mutanen ai cewa wanci tana son tserewa ko me haka an ka zo an ka bata kashi ga sanyin nan haka za su zuba mata ruwa ga jiki su yi ta bugunta azabobi kala matan nan ta yi attempting na tserewa na farko ta yi yunkurin tserewa sun ka kamo ta sun ka dawo da ita an ka bata kashi sosai wallahi bugu suka yi na hita hankali wallahi haka kuma duk da mace ce saboda ta yi attempting din tserewa in ba za ta gudu ba to ba su cika yi ma mata irin wannan abu ba amma sanadiyar ta yi wannan yunkurin gudun shi yasa sun ga mata wannan bugun to duk da an yi wannan kuma still ta sake yunkurin tserewa dan ga wannan time din ma akwai wanda ya yi dan ranan ina jin kamar shi kadai ne an ka bari wani Bala sunan shi
a cikin su a cikin su wani bahillaci ne haka dan kaman bulala yake haka dan cito dai to da yazo zai da ta hito tana yunkurin tsiro dan ga lokacin ta dan fara nuna symptoms na kaman ba ta da hankali haka tana dan sabbatu da me sai ta yi wuri ne haka ta sa hannu za ta buge shi shi kuma ya jayi ya bugu mata sandan da ke hannun shi sai ta juya kawai ta ruga ya bita haka sun ka biyo ta da sauran sun ka fahimci gashi za ta tsere sun ka bita sun ka kamo ta ai ko ranan ne sun ka zo da ita an ka daure ta ga icce haka ana zuba mata ruwa ana bugu ga kai ga kafa da me haka sun ka taran mata suna ta dukanta wallahi ta haukaci ta koma tana ta sabbatu bata san abin da ta kira wancan ta kira waccan ta haka za ta yi ta zayyano sunaye ta yi karatun Qur'ani addu'o'i komi gagi ta kai duk abin da ya zo mata baki haka zaki ji tana ta sabbatunta aiku sun ka zo daga lokacin su ma abin ya dan fara ba su tsoro ne ko yana bata musu rai ya koma kuma da yatta da daddare ta kuka ɗaya tata so wani lokaci ba kula ba komi wani lokaci tana rike ɗaya tata za ta rike ta wani lokaci ta bata nono ma ta sha ta yi amma sanadiyan bata da hankali sosai ba irin yadda ya dace a ce ta kula da ita ba to sai sun ka koma suna sanyo ta ɗakin da mu maza bukkar da muka kwana sun ka koma in dare yayi za su sanyo ta ciki saboda mu inda muke yahi zama sun hiba mu security dan yadda wurin yake kamar yadda kin ga cycle din wanga abu haka to haka bukkar take gewaye take haka ruhi ko ina ruhi babu inda adda wani kowa sannan kuma ciki din haka akwai langa-langa sun sa kwano ya gewaye haka round sai ga ita bukkar sai kuma bayan ta still an ƙara sa wani langa kin ga kamar a ce gini ne an yi filista bayan ma an ƙara filista to haka shi ma yake round sai kuma a sa itaci baya a zuba ƙayoyi a kawo duwatsu a kaza bayan da kai ko kuje ya cika motsi wurin zaki ji kwano kin san da kwano ai da an dan taba sai ka ji kes haka zaka ji ƙara to shi yasa sai su sanyo ta ɗakin mu kuma sun gaya mana cewa in dai cikin dare an ka ji motsin kwano da an ji kes kawai halbi ne kawai duk wallahi suna nan jiwa kowa da bindiga yawa a wurin haka suke kuma wallahi yawa gare su sosai duk wanda zai zo wurin da bindiga te kuma da mashin wasu su ne ba su da mashin waɗanda ba su da mashin su ka tsoron amma duk wanda dai zai zo wurin to za ki ga sun zo da bindigoginsu wani ana iya goyo mutum 3 mutum 4 ko mutum 2 su zo wasu in sun zo su yi waya da mutane wasu kuma in sun zo ba waya za su yi ba kawai su zo su yi abin da ya kawo su wuce su tafiya su to amma ya kuke rayuwa da ita a cikin bukka daya kai gaskiya rayuwa da ita kan wannan wurin wallahi asalin tashin hankali saboda na ɗaya ga ta bata da hankali sabbatu ta kai in kai wasa ma tana iya bugunka tana abubuwa na rashin hankali mu kuma gashi an kawo mana ita kuma cikin dare ga ta mace su haka za ta zo ta kwana ta yi kashi ta yi hitsari nan ko da za a tashi ko da za ka diba jikinka gaba ɗaya ta bata ka komi kayan jikinka duka sun lalace sun yi fata-fata haka za a zo in sahiya ta yi za a ja ta a hidda ta a ɗaure ta can inda aka ɗaure ta yadda kisan dabba haka suka tiritin ɗin mutane ko kuma nan aka bakku da kashin da fitsarin haka nan muke ko a wai a zuba ma ruwa ko ba abun da za ka yi haka muke dama zancen sallah dai babu shi muna sallah wallahi haka to muna da damu kin sallah haka muka yin sallah su suke ba ku dama ku fita sallah mai Allahu akbar kuke koya boye nan inda muke zaune kawai dukan mu zamu dan karkata daga gehe tunda akwai ƙasa inda muke tanhwal ne sun kashe da ƙasa amma kusan yayi shekara da shekaru ne duka ya lalace ma da ka dan ja zai keci to haka sai mu dan buda sai mu yi abun nan mu yi taimama haka sai mu yi taimama mu gama sai mu kabbarta sallah mu nan duk inda mutum ka fesin kawai mun san galiman a yi sallah kowa ya san yadda aka sallah kawai zamu yi sallah mu sallami haka nan muka sallah wurin to amma dai wai a ce ko a bamu wani ruwa ko a ce wai an ga wani problem bari a gyara babu abun su kawai dai ga kuna an tsare ku ranar an kawo kuɗinka a sake ka kawai haka kawai shi ke daga baya ne ma dai bayan mun dan dade ina har kusa ga azumi hakan ga ya kasance su ba ruwan su dan sun ji ma muna sallah ba da mu ba su ci mana ko akwai ma da za a iya wasun su masu tsaron mu amma suna buƙatar magana da wani kwana abu a ci musu sallah mu kai za su ci ba damuwa mu gama sallah mu ci gaba sun yarda da ku sun ba su da matsala mu yi sallah har wata magana suke da ku ana iya kila su ce wane yaushe za a kawo kuɗinka ko kuma kayi waya da gida yaushe za a kawo kuɗinka ko ya an kai kaza irin dai wayannan maganganu da suna yi ga lokacin azumi ma su ka tada mu yi sahur haka in dare yayi irin asuba ta yi wani lokaci to aya ake sahur din abincin da an ka saba kawowa shine aka ba shi dai wannan shine yadda kuma aka yi shine kuma shi dai ake ci da buɗe baki ma shi aka ci buɗe baki wani rana ma kunu ne za a yi wannan dawon da shi za a yi kunun still kuma ana yin dambu
da shi still. Na'am. Da duk dawan ne a yi kunu a yi tuwo a yi dambu duk shi ne. Akwai lokacin da ma'i zai iya karewa dawan sai a kawo gero still da shi za a yi kunun a yi tuwo ko a yi duk dai abin da ya sawaka. Sanda babu shi gaba ɗaya kuma za a je da su 'yan ƙauyen matan nan na ƙauyen nan za a je da su cikin daji wasu su raka su su je su ebo yaɗiya. Kin san yaɗiya ai ko? Na san yaɗiya. To sai su ebo yaɗiya haka sai a zo wani lokaci kuma da kalgo. Ni ban san ma ana cin kalgo ba sai lokacin gaskiya. To ai ni ma yanzu shi isa ga na kalle ka. Wallahi ban san ana cin kalgo ba sai lokacin. Haka za a kawo mana shi. To masu kallon mu domin jin yadda ake cin kalgo ku yi haƙuri. Bari mu je dan hutun takaitaccen lokaci ku jira mu kaɗan muna dawowa. Madubin Afirka. Afirka. To masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da dawowa kada dai ku sha'afa shirin madubin Afirka kuke kallo daga nan wato madubin Afirka wanda muke kawo muku wannan shiri a kowane mako a duk ranar Asabar da misalin karfe 7 na dare a tashoshinmu na Facebook da kuma YouTube sannan kuma ana haska wannan shiri kai tsaye a tashar nan ta Dalla Dalla TV a dukkanin ranar Asabar din da misalin karfe 8 na dare. Mala Abba barkanmu da dawowa. Barkanmu da dawowa Hajiya. Abba sai na ji kuma ana cin kalgo. Wallahi ni ma dai haka ni gani saboda kin san na gaya miki tun ba wani abun ci kawai muka yi mu dai mun ga ana ci. Da kalgo da ƙaru kin san ƙaru ai. Ƙaru na san ƙaru. Yau wato ni dai sani na ƙaru dai tawada ake. To abinda ni san ana yi. Sai ni zo kuma ni cimma mutane ana ta cin ana cin ƙaru. Haka za su iba wasu su tsotsotsa wasu suna tamna za ki je na kurus su ma suna ci a'a su dai su ma suna ci wallahi suna ci da kuma su wayannan ni dai gaskiya akwai rana guda da ina tunanin a to wai wanga maybe na daji ne kila ba na gari bane wannan ne san bari in trying to ai da ba duk karo ko wanne ma daga jeji ake samu wallahi to ni na tunanin maybe wanga kila ana ci tunda mafi yawanci akwai abin da cikin daji za ka ga ana ci amma nan gari to sai ni ga bari in ci ni dauki abu dai ni sa ga baki haka ni tamna ne ina jiran in ji ya akwai zaki da yadda kisan ban sa komai ba har ma sai ni ji kamar irin ko zuciyata ana dan tashi ne haka ko yaya ni ji abin dai ban dai gane ina an ka dusa ba to tun daga ranar ban sake ci ba amma gaskiya nayi mamakin wai ana cin karu amma wallahi su haka suka cin abun su to shi kuma kalgon fa shi kuma kalgo ba wai kunnuwa ne bane ban taba sanin cewa shi ma kalgo yana da ɗaya irin haka nan ba ɗayan shi kamar biskit suke su kuma za ki ga kamar biskit hakan ga yake akwai wani abu ko barankaci aka ce mai kila mutane za su yi sani ne barankacin to ai mu ka san da ike karin harshen namu da ku da dan bambanci shi yasa barankacin ma ba dole ne ni to shi dai kalgo ba amma na san masu kallon mu maybe wasu za su iya sani haka ne to kusan kusan sun yi iri guda da ɗayan shi haka yake dai kamar dan kwaifai hakan ga yake in ka balla haka sai ka ji yayi kas kamar yadda aka balla biskit to shi in ka sha yana dan da dan tsami haka zaka je yana dan tsami to shi wannan yana dan da dadi in mun sha sai mu ta je iron normal ne bakin ku ya dan washi to an dade ba a hadu ba to bayan wannan kuma akwai wani abun nan aka ce mai namanci banda magarya akwai wata bata kai girman magarya ba magarya ce kanana kurna ita tafi magarya girma banda kurna banda magarya wasu abu ne yan ƙanana ni na mance me sunan wallahi suka ce ma abun nan su ma dai su ma in ka sha su kuma zaka ji suna dan da dan tsami dan zaki kuma da dan tsami dai hakan ga haka suke su haka aka zo a raka yara su je su ebo ko yara ko matan da sun ga abun ga maybe kila zan iya tuna sunan shi ma a ba ku kuci su ma haka za a ebo su in an ka ebo ta a girgije a ciccire komi sai a ba mu haka aka zuzzuba muna ga hannu sai mu dinga sha muna tsotsa kuma magarya take haka muka tsotsa su to wayan gare su ne abinciccukan da a wurin dai bayan su babu wani a ce wani specific abinci to amma shi wancan kunun ko dambu ko tuwo da ake yi na gero ko na dawa yaya yawan shi yake wanda ake ba ku kuna koshi ai a'a gaskiya ba a koshi duk da ba mu gane mun koshi ko ba mu koshi amma ba a koshi gaskiya
gaskiya ba a ƙoshi saboda za a iya zubo ga robobi ne haka za a zubo kamin mu yi yawa sosai ana iya cewa ana ƙoshi duk da ni gaskiya ban taba gane ina iya ƙoshi wurin ko ban ƙoshi ba sai da mun ka ɗauki lokaci bayan in ce mun dan saba da su hakan ga to akwai lokacin da za su dan iya irin in sun hita gari hakan ga su dan sau mana magi dan dunkule hakan ga ko me su kawo mana to in an yi tuwon irin ka dan akwai lokacin za ka ga wani kawai Allah ya hada jinin ka da shi ko cikin su din sai dan ni akwai harkon lokacin da aka kawo ni akwai wanda ka kira na gi ya ce min don girma Allah in kira yana ko wani wanda ni sani dai a san yadda za a yi dai a hidda ne wurin ga shi dai wallahi jini ne ya hadu da ni shi kuma to ni ban tsaya ma ni fahimci me saboda ya za a an kamo ni da kai an kana nan wurin kuma ka zo kana ce min wai jini ne ya hadu da ta ina jinin mu zai hadu to a haka in kuna dan da irin wannan good time din da wani sai ki ga in mutum ya hita gari irin ka dan ci mai don Allah ya taimako maka da dan magi haka ko gishiri sai ya sau ma to lokacin da mun ka dan fara samun irin wannan jituwar da su to shine in an kawo mana in an yi tuwon ba komi haka sai mu kikkira sai mu sa magin to shi nan ɗaya ne nika iya gane lalle na dan fara koshi amma wallahi lokacin da an kai mu muna cin wannan abin wannan dai tuwon wallahi kawai muna da ci ne saboda in san yanzu ina nan raye dai kawai dai gane condition din amma ina raye amma ba ni iya gane wai yanzu na koshi a kuna ina jin yunwa a kawai dai muna da cin abinci ya Yasmin da Maryam to su ma dai kamar yadda muke haka suke sai dai saukin su guda su ba a cika bugun su ba gaskiya saboda lokacin da an ka yanki muna wannan kuɗi miliyan 50 an sanar da gida da kowa an sanar tun daga lokacin ina da an ka kyale mu haka sai da an ka samu kamar sati 3 ba a zo an kai waya da mu ba a yi komai ba sai dai wayanda muke tare da su mu ji an zo an yi waya da su amma suna nan suna cikin bukka su muna cikin bukkan mu in an yi su sometimes suna magana muna ji mu ma muna magana suna ji kuma duka muna nan wuri guda na'am abba bidiyon ka ya zaga an ga yadda aka dinga dukanka an ga ma yadda kake waya har kusan durƙusawa kake kana mama ina yini me ya jawo aka yi maka wannan to gaskiya dai kamin in baki amsa tambayar ki akwai bidiyo da an kai ta hada wayanda ni na san ba ni bane irin bidiyon nan ni na AI da aka cewa wanda an ce wai mamata ta haitu tana magana ko kuma na durƙusa ina roƙon mamata ko me gaskiya ban yi wannan ba ni dai sani na tunda ni je wurin nan yanni na biyu da ni kira daga Muktar sai Malam Bashari su kaɗai kusan ma dai Malam Bashari yake saboda shi Malam Bashari sai da ya kai yayi kaurin sunan da ba a ma son a ji na ce Malam Bashari a wurin saboda an yi ya gai kuɗi an yi Malam Bashari ana maganan miliyan 50 yana maganan 150,000 to bai da miliyan 50 shi ma Malam bai da shi ina ya gan shi ni kaina a ranar da mazan ya tahiyan wallahi ni kaina sai da ni dauki kuɗi ni bashi ana gobe mazan ya tahiyan to ina ya ga kuɗin da zai zo ya kira ko waɗanda yaka cewa ma 150,000 kawai ya gayi ne a ta ciniki kawai saboda kada ya ce babu su can bai san ni wani hali nake ciki ba to shine kin ga waɗannan duk su ne abubuwan da sun ka ci gaba da faruwa wato wayancan bidiyoyi akwai waɗanda suke na gaskiya da akwai waɗanda ba na gaskiya gaskiya haka ne babban bidiyon da zan ci gaskiya he na zama na gaskiya dan ni bidiyos waɗanda zan ci an hidda su na gaskiya dai bidiyo biyu ne daga wanda an ka yi min wannan dukan sai kuma wani bidiyo wanda ne rike haka har ina kiran date ina gayin yau 9 ga watan kaza azumi kaza to waɗannan bidiyoyin guda biyu su ne bidiyo ya real sai kuma wanda ne yi video call da Aunty Khadija shi ma ina ganin kamar ta recording shi ma bidiyon ya yi ta amma bayan waɗannan bidiyoyin gaskiya babu wani bidiyo wanda ni yi ina wannan wuri babu shi duk wani bidiyo da zai hito daga baya gaskiya ba ni bane haka ne to na san masu sauraro masu kallon mu sun ji kayi maganar Aunty Khadija kafin mu zo kan ita maganar Aunty Khadija baka ba mu labarin Bayarabe ba ni labarin Bayarabe gaskiya abu ne abun tausayi amma kuma wani lokaci dole mutum sai ya ji kamar yayi dariya musamman yanzu da ake alhamdulillah Allah ya mahita yanzu dole mutum zai iya ganin abun dariya ne amma ga lokacin da ina can ni na san ba abun dariya bane wallahi saboda kan kowa tana iya faruwa Najeriya ce subhanallah so wannan Bayarabe gaskiya ana kaman suran kwana kaman 4 zuwa 5 in hito an ga kawo shi ba shi kadai ba mota ce ta hito daga Abuja zuwa Sokoto sun ka tare motan ranar sun kawo mutane kai tunda muke ma wurin bai taba cika kamar wannan ranar saboda ranar sun ka bayan sallah ne sun kamo mutane bayan azumi an gama azumi da komi dan close to azumi sun ce ai mai gida ya hana yanzu an ce ba a ƙara kamo kowa sai bayan sallah tunda azumi akai amma kuma still a hakan suna kamo mutane saboda manyan su suna yi suna azumi suna sallah lahiya lau
akwai ranar da ya zo zai yi waya yana ma cikin waya ne da anti Khadija shi mai gidan nasu gaba ɗaya lokacin sallah ya kusan magariba hakan ga ya ce a jira ya yi sallah dama already ya zo da ruwa yana da buta ga mashin ɗin shi da darduma haka ya ibi ruwa ya arwalla ya ɗauki darduman shi ya je ya shahida an ki je na kira a zaki rance kice limamin wani masallaci ne shi mai gidan wallahi lahiya lau yayi sallan shi yayi addu'o'in shi ya gama ya zo sun ka ci gaba da waya kuma shi ma ba falatanin ne to ba zan iya cewa ba hillaci ba ne saboda ba mu ganin huskan juna kuma ga muryan shi to ko dadewa cikin su ai muryan mutum na dan akwai Hausawa cikin su amma suna jin hillanci kuma muryan su yayi irin na hilla ne to ba zan iya cewa gaskiya ga yaren shi ba na'am amma dai haka zaki ji in kin ka je yana karatun shi lahiya lau wasu su suna sallah dan akwai wani shi ma dan dattijo ne haka magaji ne ji suna ce mai shi ma yana sallah hadda dattijai a ciki sosai mako akwai matasa akwai dattijai dan wannan akalla da gani ne akalla ko bire zai iya kai 50 shekaru ne to kin ga ko ba za a ce mai shi yaro ba to kuma cikin su yake sai dai shi ba bai da bindiga ni ban taba ganin shi da bindiga ba sai dai gora hakan ga ko adda amma dai kuma nan yake cikin su nan yake dan ranan da aka bugun mu ana cikin cinikin nan shi ka gaya mana mu yi magana a yi ciniki a kai karshe a kawo kuɗin mu a sake mu da mi to kin ga ai duka dai cikin su yake na'am to masu kallon mu domin jin ci gaban labarin Malam Abba kuma ya kawo mana labarin shi wancan bai rabe da kuma wace ce wannan Anti Khadija a yi haƙuri a biyo mu zuwa mako na gaba wanda muke sa ran a wannan mako za mu karkare insha Allah kada dai a manta suna na Halimatu Abdullahi Abba sai a yi sallama da masu kallo to masu saurare kada a gaji da mu sai a saurare mu zuwa mako na gaba to masha Allahu a madadin kowa da kowa muke cewa mu huta lafiya. Thank you.